Shin ka taɓa jin wayarka ta ɓata maka rai sabida wani ƙamewa da take yi ko ƙin amfani ko ɗaukar wani mummunan zafi da take yi? Na san maybe ka taɓa ji, wannan ba komai yake kawo matsalar nan ba illa rashin barin storage a cikin wayarka. Matuƙar storage zai cika yayi full to babu shakka sai wayarka ta ƙame. Don RAM ɗinta in dai za ka cika ROM ɗinta a ce ya cika tab to babu shakka sai ta ƙame wani lokacin kuma sai ta ɗau zafi. Ka ringa barin at least 20% na ROM ɗinka domin ita kanta ta samu iskar da za ta shaƙa. Kamar kai ne a ce yanzu ka ɗirki abinci, in dai ka ci abinci ka ƙoshi to ba komai za ka iya aikatawa a wannan lokacin ba, musamman a ce abincin ya maka yawa. Amma in ka bar cikinka ka bar space to at least za ka iya tashi ka aiwatar da wasu abubuwan a rayuwarka. Idan wannan bidiyo ya yi amfani a gare ka, ka danna min like sannan kai share ɗinsa zuwa ga waɗanda kake ganin za su amfana. Idan wannan shine farkon zuwanka shafinmu, muna so kai following ɗinmu ko kai subscribing channel ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sabon shiri ya sauka a cikin wayarka. Mun gode.